Ɓarawo ya zama sarki. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 2. Gaman Katar. Ɓarawo ya zama sarki. Wani ɓarawo ne aka yi mashiririci mai suna Katar. Wata rana ya shiga masallaci don ya yi sata a tsakiyar dare. Da shigarsa sai ya ji motsin mutane kusa da masallacin. Da ya ji sun matso kusa sai ya kabbarta sallah. Ana haka sai ya ji an buɗe masallaci an shigo, sai ya yanke shawarar tsawaita sallah saboda jin tsoro. Su kuma kawai sai suka share wuri suka zauna suna jiransa. A tsorace ya sallame, ya waiga don ya ga ko su wane ne, sai ya ga sarki da tawagarsa. Kafin ya ce komai sai sarki ya miƙa masa hannu suka gaisa. Bai san abin da ke faruwa ba, aka je da shi fada, aka kyautata masa har gari ya waye, sannan aka yi kuwa. Jama'a suka taru, sannan sarki ya yi jawabi, ya ce, "Tun da daɗewa, ina son aurar da babbar ‘yata, kuma na rasa wanda zan aurar ma ita, domin ina neman na kirki mai jin tsoron Allah. Amma liman ya bani shawara, kuma na yi aiki da ita. Na samu wani saurayi a tsakiyar dare, shi kaɗai cikin masallaci yana sallah a lokacin da duk ire-irensa suna gida suna bacci. Don haka, na aura masa ‘yata, kuma na yanka masa wani babban gari daga cikin masarautata." A nan ne fagogon naka ya sunkuyar da kansa yana kuka, yana faɗi a zuciyarsa, "Wannan fa sallar ƙarya ce na yi, Allah ya bani wannan alheri, to ina ga na yi sallar gaskiya? Ya Allah, daga yau na daina duk wani aikin asha, kuma zan riƙa sallar dare har iya tsawon rayuwata." To kun ji labarin Katar da ake cewa Allah ya yi muna gamon Katar. Darasi: a rana ɗaya Allah kan yi bature, duk halin da ka ga mutum a cikinsa, kada ka yanke masa ƙauna. Idan yana da rabo, wata rana Allah zai shirye shi. Kada ka ruɗu da zahirin mutum, da yawa akwai rina a ƙarƙashin kaba, baka sani ba.